Assalamu alaikum jama'a masu sauraron wannan tasha tamu mai suna SD Arewa TV, wacce take shiga lungu da saƙo domin lalubo muku labaran da za su nishaɗantar da ku, su sa ku farin ciki. Amma kar ka manta mai sauraro, ka danna mana alamar subscribe da makaɗin sanarwa, ta haka ne da zarar mun ɗaura shiri za ka sani. A yau ne za mu kawo muku labarin wani bawan Allah da muka kama shi dumu-dumu da sa hannun safarar 'yan mata manya, wanda su suna kawo mata ne kawai a biya su, watakan kamar kawali kenan. An kama shi ne a unguwar Ja'in cikin Kano, inda yake ɗiban mata yake zuwa ya kai wa manyan mutane, mutanen ma da ba a tunani. Amma mai sauraro kar ka manta ka danna mana alamar subscribe da makaɗin sanarwa, ta haka ne da zarar mun ɗaura shiri za ka sani. Ku biyo mu masu sauraro domin ku ji abin da ya faru. Watakan shi wannan mutumi an kama shi ne inda ya ɗauko har mata guda 3 a cikin mota, ya zo zai ajiye su a cikin wani gida, inda 'yan unguwar sun san cewa matar gidan ba ta nan, amma kuma haka ake zuwa a kai mata ko da yaushe. Gidan ya koma kamar wani safarar mata ake yi a gidan, alhalin kuma maƙota sun san da cewa matar gidan ta yi tafiya.